‘Yan uwana ‘yan Arewa, ina yin sallama zuwa gare ku, ku kuma na dawo zuwa gare ku, musamman wanda ba su fahimci ajandar waɗancan mutanen ba, har suke cewa wai abin da wannan mutumin ya faɗa gaskiya ne, ɗan burkutu, mashayi, wanda bai san Allah ba, bai yarda da Allah ba, ya je ya sha abinsa ya zo yana gaya muku magana yana zagin ku, ina cewa wai ku ba ku haihuwar ‘ya'ya sai don su yi bara, ‘ya'yanku ba su da tunanin komai sai na bara. To, ya kamata mu farka. Masu cewa wai ai abin da ya faɗa gaskiya ne, ai shugabannin Arewa zalunci suke kaza kaza kaza, ko ma menene, ya kamata mu fahimci menene a cikin wannan abin. Lokaci ya yi da ya kamata masu hankali su dinga yin magana a cikin irin waɗannan abubuwa. Ya za a yi mutumin da yake baya ƙaunarka kuma shine zai gaya maka hanyar da za ka bi ka tsira? Ta ya za a yi mutumin da kai kana cikin matsalar tsaro kuma so yake ka ƙara faɗawa cikin abin da ya yi nisa a cikin tsaro, cikin matsalar tsaro? Duk mutumin da zai zo ya ce da 'yan Arewa, ai ku tashin hankali, shugabanninku su ne azzalumai, ku tashi ku yaƙe su, ku yi kaza ku yi kaza, bayan shi kuma har bayan ya haɗa da zagi ya ce ba abin da kuka sani, ba ku iya komai ba, ‘ya'yanku ba su iya komai ba, ba su da tunanin komai sai na bara. Abin da ya gaya muku kenan, kuma kuke cewa yi gaskiya ya faɗa, saboda rashin lissafi. Kun manta shi a garinsu ne aka samu ranar da aka ce ranar fyaɗe ce, duk macen da ta fito to tana cikin hatsarin za a iya danne ta, ai mata fyaɗe. A Delta an yi wannan abin a cikin shekarar nan in ba ku sani ba. A yankinsu ne aka samu kamfanin yara, baby factory, kawai haihuwan yara ake yi, ana ɗiban mutane, ana tara mata, ana haifuwar 'ya'ya domin a yi safararsu zuwa ƙasashen waje. A yankinsu masu yankan kai suke, ‘yan mafiya, ritualist, amma wai shi ne zai fito ya gaya muku cewa ga abin da ya kamata ku yi, har kuma kuna fitowa kuna cewa wai daidai ne, saboda ba rashin sanin ciwon kai, da rashin sanin yadda rayuwa take gudana. To, wata ajanda ce da aka ɗauko domin a wargatsa mu, matsalar da muke ciki a ƙara ninka mana ita, ba taimako ba ne. Ba taimako bane. Ya kamata 'yan Arewa mu dawo cikin hayyacinmu, kai da musulmanmu da kiristocinmu dukkanmu ya kamata mu natsu mu gane cewa zaman lafiyarmu shine abin da ya fi komai, shine zai kawo mana ci gaba. Sannan kuma ai ba wai kawai matsalan tsaro a tashi a yaƙi gwamnati shine zai magance matsalan tsaro ba, ko matsalan bara da sauransu da yi magana cewa mu miki mutumin da ya zo yana zagin ka yana ce maka wai kai mai gadi ne, mai wankin takalmi, mai suyan nama, shine wai wannan su shine sana'an 'yan Arewa, shine abin da 'yan Arewa suke yi. To wanda ya fito yana gaya maka wannan, shi kuma su suke da 'yan 419, su suke da 'yan Yahoo, duk hanyar da suka bi suka samu kuɗi ba a tambaya. In dai ka samu kuɗi su a wurinsu shikenan komai yayi. Amma talakan namu da ya je yana neman halaliyarsa ta hanyar mai ruwa, ta hanyar mai gadi, ta hanyar mai suya, wai har mai suya ne ake gani shi a matsayin a banza, bayan su ne masu cinye naman, kamar mayu haka suke, sun fi kowa cin nama, amma shi ne zai zo ya zage mu muke da mai suya, kuma a cikinmu a samu wasu su ce wai daidai yake faɗi, har suna yabonsa. To gaskiya 'yan Arewa ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Wannan bidiyo ne na farko, saura za su biyo gaba, domin tabbas matsala akwai ta Arewa, amma menene abubuwan da suka haifar da ita? Mun manta cewa yanzu ba wai magana ake ta gwamnati ba, tarbiyyan iyaye suna yin yadda ya kamata, da ɗaukar nauyinsu, da taimakon juna, ana yin wannan. In mun dawo mun bi koyarwar addininmu, mun bi koyarwar tsarin al'adarmu, rayuwarmu za ta inganta. Amma sai wani can mai muguwar manufa
ya zo ya ce mana a'a ai ku shugabanninku ne azzalumai, su ne suka sa ku a cikin su suka sa ku a cikin kangi, su suka sa ku fito ku yaƙi, ku dai kun sani, duk ɗan arewa na gaskiya ya sani wanne tashin hankali aka taɓa yi ya haifar da cin nasara a arewa. August ɗin nan da ya wuce 2025 mutum nawa aka yi wa hasara na kasuwancinsu, ba su ji ba su gani ba. Da haka ‘yan uwana mutanen arewa mu dawo cikin hayyacinmu. Duk lokacin da mutum ya ƙunso abu, kada mutum ya ƙunso guba ya sa mata zuma a kai ya kawo maka ka karɓa ka tanɗe kana murna cewa wai kai ka samu ɓagas. Akwai abin takaici ne, akwai abin takaici ka ga wasu kamar masu hankali a arewa suna cewa wai abin da mutumin da yake faɗi daidai ne. Maƙiyinka mai neman ya ga bayanka shi ne yake faɗan abin da yake daidai. To wallahi tallahi ‘yan arewa ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu san wane ne mai san mu, mai waye mai ƙin mu. Ina muku godiya baki ɗaya, Allah ya muku albarka.